Riƙon amana. Littafin abokin fira kashi na 1, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 15. Riƙon amana. A cikin kundin tarihin magabata mun samu labarin wani amintaccen marubuci da aka yi a ƙasar Andalusiya tun farkon ƙarni na 7 na hijira. A wancan lokaci, rubuta littafi babbar sana'a ce wadda ake tutiya da ita. Wannan bawan Allah sunansa Muhammad ibn Gaddus. Babban aikinsa shine rubuta Alƙur'ani. Kasancewar babu maɗaba'a a wancan lokaci, gashi kuma da kyakkyawar rubutu da iya sanya kalolin tawada waɗanda suka dace akan surori da ayoyi. Wannan ya sa mutane sukan zo wurinsa daga gari wa gari. Sarakuna kuma sukan yi layi wajen jiransa ya ƙare don su saya. An ce ya rubuta Alƙur'ani da hannunsa waɗanda ba za su kasa 1000 ba. Kuma saboda fice da ya a wannan fanni, Alƙur'ani da ya rubuta ana sayar da shi sama da dinari 200, kuɗin da ba kowa ne ya mallaka ba a wancan lokaci. An hakaito cewa saboda tsare amanarsa, idan ya kammala rubuta Alƙur'ani sai ya karance shi tukuna don ya tabbatar babu wani kuskure a cikinsa, sannan ya sayar da shi. Wata rana ya kammala rubutawa kuma ya yi bitarsa kamar yadda ya saba, sai ya tarar da wani ɗigo guda ɗaya da ya tsallake bai rubuta shi ba. Amma sai ya yi jinkiri har ya manta, kuma aka yi sa'a wani mutum ya zo neman Alƙur'ani daga yankin yamma, sai ya saida masa da shi. Daga bisani ya tuna cewa ya manta wannan ɗigo bayan mutumin ya yi tafiyarsa. A nan ne fa ya shirya tafiya zuwa garin da wannan mutumin yake. Sai da ya kwana 40 akan hanya sannan ya isa. Da ya je ya neme shi, ya gyara masa rubutun Alƙur'aninsa ta hanyar sanya masa wannan ɗigo da ya manta, sannan ya dawowarsa. Darussa na Allah ba su ƙarewa har duniya ta ƙare. A da, mutane suna shan wuya kafin su yi ilimi fiye da yau, ga kuma hanyoyin sadarwa masu yawa da muke da su, domin idan yau ne ko dai ya hau mota cikin kwanaki 3 ya je ya dawo, ko ya buga masa waya kawai ya ce ka rubuta ɗigo a wuri kaza. Kai, a yau ma ko kuskure ba a samu, saboda kwafi guda ne ake gyarawa sai maɗaba'a ta buga miliyoyi irinsa. Addinin nan da wahala aka iso mana da shi, bai dace mu kasa yin ƙoƙarin isar da shi ga na bayanmu ba.